Assalamu alaikum masoyana maza har mata. Ni ne Mansur ‘yan fasaha naku wanda nake kawo muku salo a kowane lokaci. Duk masoyina, masoyin Allah, masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya tura naira 300 a cikin wannan akawun ɗin. Amma ni ma ba ni zan ci kuɗin ba, ina so in fidda in buga yabo na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, don masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kana da hali naira 300 kawai za ka tura. Ina so in gane masoyana, masoyan Allah, masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba musulmi ba har Kirista, duka gaba ɗaya na yi jam'i. Mansur ‘yan fasaha naku mai kawo muku salo a kowane lokaci. Na gode. Naira 300 kawai nake bukata. Ni ma ba ni zan ci ba, ina so in fidda. Na gode. Saboda albarkacin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga naku Mansur ‘yan fasaha. Na gode. Na gode. Thank you sosai ma. Kar a bakka a baya, kar a bakki a baya. Darajar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode.